To jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a muna muku sallama irin ta addinin musulunci da fatar kuna da lafiya, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a shirin mu na ra'ayin ku. Shiri ne wanda muke kawo muku don mu dinga muhawara da ku, kuma ku dinga kana ku gudunmawan akan muhawaran da za mu yi. Ina fatan kowa da kowa ya yi sallar juma'a lafiya, kuma muna gaishe da kowa da kowa, musamman babban sarki mai martaba Alhaji Usmanu mai koko. Ba zan manta da masu bin shi ba, wato su sharakan angoni da suke nan cikin wannan anguwa. Dukkan ku muna mika muku gaisuwa, haka ba zan manta da manyan limamanmu ba da kuma da malamanmu. Amma ku talaka da kuke sauraron mu a wannan lokaci, muna fatan kowa da kowa ya tashi a ƙoshin lafiya. To jama'a, za mu kawo muku wannan shiri kamar da muke kawo muku a kowace ranar juma'a. Za ku dinga sauraron mu a wannan shiri namu na ra'ayinku. A yau za mu yi muhawara ne a kan zamantakewa, wato zumunta na da ya tabarbare. Kusan iyaye da kakane sun kafa anguwa ko kuma ce sun kafa garuruka na malam bahaushe da zumunci. Za ku ga abin ya tafiya musu 100% yadda ake so. Mu yanzu mun yanke zumunta, abin bai tafiya, komai ya jibe, kowa kan shi yake so. Saboda haka jama'a, za mu tattauna ne akan zumunta a wannan rana. Muna fatan kuma za ku kira a lambar wayarmu don ku kawo naku gudunmawa. Me yasa a yanzu zumuntan ba irin na iyaye da kakanai ba? Me yasa abin ya lalace? Jama'a, muna fatan za ku kira. Za mu mika wannan wanda za mu yi ma shi abokin aiki na marhaba da zuwa, da yake mun saba tafiyar da wannan aiki na juma'a kamar da dai muka saba, wanda a yau za mu ci gaba da wannan aiki da muka saba. Babatan ku, salamu alaikum. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na muku gaisuwa da fatan alheri. To sarki zaman lafiya, ya aka waye gari yau juma'a? Muna fatan da an yi sallar juma'a lafiya. Alhamdulillah sallah lafiya. Sallah lafiya, mun gode ma Allah. To jama'a, banda da muke gaya muku a yau dai, a rahotonmu na yau shine a can anguwan Kolbison, anguwan sarki Usaini, wato General Usaini, ko kuma mu ce mai martaba Usaini. A yau ya nada sarkin samari a wannan anguwan. Muna fatan sarki mai martaba sarki Usaini ya zo raya gargajiyan malam bahaushe ko kuma ce malam musulmi. Saboda haka muke so kuma sauran sarakan ku tashi ku tsaya, kowa ya kafa fada. Waɗanda ba su da fada, muna roƙon attaziran anguwa ku sa lura a angoninku. Akwai sarakanmu da ba su da fada, a cikin ɗaki suke, kunga bai cancanta ba. Ya cancanta sarki ya bari fada, inda an zo za a dinga tattaunawa, ana ɗan waɗansu shawara, amma ba dai a ja samu mutum a ɗakin shi, kunga ba za mu ji daɗi tattauna da shi ba. Muna roƙon attaziranmu don Allah ku sa lura, domin muka sake gangan mu ta waɗi, to mu da kanmu muka waɗi. Muna fatan sarakai kuma za ku yunkura, kowa ya yi ƙoƙari ya kafa fada, saboda yanzu ku da kanku kun ga ita gwamnatin kasar Kamaru tana so ta ba sarakan gargajiya karfi, saboda su tafiyar da aikin su na sarautar su ta tafiyar da ake so. Bayan da sarauta za ta tafi, lakin sarki baka da fada. Sarakai ba wani da ku muke yi ba, wannan sarauta da kuka dauki babban aiki ne, ya cancanta ku gyara. Shi sa muke daukan misali da shi mai martaba sarki General Usaini. Kun ga tun da ya dauki ragaman mulki, mun ga yadda yake kai ziyara. A sallah ya ka ziyara don babban fada, inda ya kama sarki mai martaba ziyara, wanda muke so kuma sauran sarakan ku dinga kula. Tun da yake muna da sarakai, alhamdulillah muna da sarki na deuxième degré, ku kuma troisième degré ne, to ya cancanta shi sarkin deuxième degré a dinga bashi martaban shi, kamar da muka ga mai martaba General Usaini ya kama shi sarki mai martaba ziyara a sallah. Haka muke so kuma sauran sarakan, in juma'a za ku zaɓa, in wani lokaci za ku zaɓa, kuna fada abin da ya soma, ba mu san me yasa ta tsaya ba. Za mu ji dai daga bakin waɗannan baki namu da muka gayyata a wannan.
Baba Tanko, a yau a rahotonmu na farko dai za mu fara ne da Kolbison, angon Kolbison, inda sarki mai martaba General Hussaini ya naɗa a sarkin samari a wannan rana. Ko da yake ba mu samu mun halarci wannan taron ba, da yake ba gaya mana ba ta shashin karfe 5 aka kira ba damar mu tafi. Amma insha Allah za mu nemo dai rahotanni yadda aka yi wannan naɗi. Baba Tanko, me za ka iya gaya mana game da shi sarki Hussaini Munga tun da ya ɗauki sarauta yadda yake tafiyarwa? Muna ga kamar yana so ya tayar mana da gargajiya, kamar da dai muka yi ta muhawara nan kanal Hausa, sarakai su tashi su tsaya saboda gargajiyar mu shine mu. Me za ka iya gaya mana game da yadda muke ga yake tafiyar da nashi sarauta? Masha Allah. Wato farko dai muna jinjina ma sarki mai martaba sarki Hussaini, domin mun cire general musa general gefe. Wato shi sarki Hussaini na Kolbison ba mu da damu ce mishi shi Allah ya saka yanda yake na baba jika. A yau magana da ke ga maka nada sarkin samarin da ya yi, nada sarkin samari na da babban tasiri a masarauta. Yau a tafiyan da muke aka yi daga samari, wato da farastana ta legion, wato su samari sun fi tsofaffi yawa a ko'ina. Kadan aka nada musu sarkin da suke shiri da shi, suke fahimta da shi, ko ta'addanci zai ragu anguwa, ko buge-buge, shanin kwaya, shanin banga, shanin meme, duka zai ragu. Don mai sa, domin shi samari ya san waye a fadar samari, a fadar sarkin samari, dole samari duk abin da aka yi da ba daidai ba dai zo ya dai samu labarin ya zafa na fadar shi. Shi sa kake ganin sarki Hussaini ya yi tunani akan wannan abu, ba karamin tunani ban da fara da sarkin samari, wato zai taya shi aiki fiye da kake tsammani. Wannan abu ya yi, muna fatan namu sarki ma babban sarki shi ma ya to Baba Tanko, ka yi sauri ne, dama tambayan da zan yi ma shi ne a birkitare. Akwai dai wani da babban mutumi na da ake kira sarkin samari, muka ɗauki daga san ya sunan shi Isiyaku har zuwa kuma akwai da wani ɗan uwan shi da ake kiran shi ma sarkin samari. To amma yanzu ba mu ga sarkin samari na tabbas wanda sarki mai martaba wato Alhaji Usman mai koko ya nada gashi shine sarkin samari shi ma a wannan fadin ba. Me yasa mu a nan fadin mu na zango a nan birkitare babu sarkin samari? Yawwa waje kana gode da ka tambaye wannan question, wannan tambaya. A baya ta yau shekara 25 ko da 6 Allah zigar rai baba Juju ya taba nada Isiyaku, lokacin na nan sarki, lokacin yana nan popular da biyu sarautar shi da kuma dan gwarjini da Allah ya bashi yau shekara 25 da wannan lokacin ya yi ta sarautar shi har baba Juju zo mutu. To in aka ce sarki samari suka ma babu ka kamar ni ga suka ce mai sarki samari ayi riya ne. Yanzu Isiyaku ya tsufa ya girma, baban ma sarkin yanzu shi zai renuvele wani sarki wanda samari suka yadda da shi a nada. Isiyaku sunan shi riga zauna sarkin samari, don shi kan shi duka duka masa sarkin samari kamar tsargar shi kai. Yau mutum mai shekara fiye da 40 ai ba da maka ce masa samari 50 dai kai. A bai kai 50 ba, 40 da ya ji 40 dola bai kai 50 ba. To amma kaga shi general Hussaini sarkin Kolbison sai ya hango wannan tafiya, sai ɗauko ɗan samari daidai na shekara 28 27 sai nada. Duk wani zafin samari a nan suke kwana, duran da mutum riga ba mu 35 baya yanzu kamshe da ce masa dai iya ma jika, don ba ba ne ma kaka ne yanzu. To yanzu mu abin da muke roƙo, magana da kai na babu jika yana da ma'ana, yana da amfani. Sarki dole ne sarki ya nemo mana yanzu sarkin samari, don mai sa birkitare abu na nema ya gurbin ya mana yanzu zaman addu'a na da yawa. Anguwa mai addu'a kamar birkitare a duniya zai yi kada. To amma
samun sarki kuma dai taimako da yawa domin da sarki da yaro kake shi nan laifin wani su ya to jama'a masu sauraro kuna sauraron mu a shirin na ra'ayinku, shiri ne da yau muke yi a kan maganar zumunta da kuma sarautar mu na gargajiya, wanda jama'a masu sauraro muna fatan za ku jama'a masu sauraro muna fatan za ku saurare mu a wannan shiri namu, domin muna so ku kama na naku gudunmawan me sa gargajiyar mu ta yi baya, me sa masarautar mu suke baya, me sa ba mu ga fadar mu take nan kamar sauran fada da muke tafiya a wasu anguwa ko kuma mu ce a wadansu gari, me sa mu ba za mu gyara fadar mu ba, me sa sauran sarakan namu suke da suka ci. Akwai sarakai da yawa da ba su da fada wanda bai cancanta ba, ya cancanta sarki duk yadda za ka yi komai kankantar kamar fada naka inda za a dinga shawara in ma shari'a ta kama a yi shari'a nan. To zama masu sauraro za mu mika ga sabon dan uwa wato abokin aikinmu da kuka kwana biyu ba ku gan shi a wannan plateau namu ba, wanda a yau Allah ya ba shi damar da iko da ya samu yau zai halarci wannan shiri da muke muku a kowace ranar juma'a na ra'ayi. Kusan wannan magana da muke ya cancanta samari su yunkura saboda sarautar, amma babatan ko akwai lokacin da sarki mai martaba ya nada sarkin samari, ko da yake ba a yan zango ba, an nada sarkin samari a lokacin festi in ban manta ba, akwai sarakan samari da ya nada su biyu ma nake ga wanda aka nada su mutane etudinai, akwai abubakar akwai ɗayan nan bafulatani ne wanda ya nada su har ta ba mu mamaki ya za a nada sarakan samari biyu a lokaci ɗaya. Babatan ko ina ga lokacin tema baka halarci wannan taro. a gaskiya ban halarci wannan taro ba, ma na dan ji rimer na dan ji hakan nan, amma abin da saka gani bai dame ni ba domin ba nan zango ba yan zango na ba yawa wadannan sarkin sarakai da ka kira ne da su sarkin samari da etudi ne da su kolbon ne ka kushe komsa to ka gani su kuma wannan yaron ya rike sarautar shi, domin na samu labarin shi kwanakin ba ma na gan da kama sarki suna kokari ba ma ziyara. To amma mu a nan birkateri ba mu da sarki samari, domin wanka haka ce a fara daga kai yawwa. To babatan ko za mu ɗauki president Abu da yake yau Allah ya kashi wannan plateau namu na ra'ayinku, wanda president Abu ya jima bai zo wannan plateau namu ba. Insha Allah za mu ba shi daman zai gaya ma jama'a mai sa bai halarci wannan plateau ba saboda uzuri sun yi masa yawa da sauransu. President Abu, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu babajika. To president Abu, muna fatan an waye gari lafiya kuma barka da wannan babbar rana na Juma'a. Ta barka muna gaishe da ɗumbun masoya da masu kallon mu duk inda suke, musamman a wannan zango namu mai albarka har ma da kewayenta. To president Abu, a yau ka zo ka cin mana muna da muhawara ne akan maganar fada, saboda a kwalbison sarki mai martaba wato sarki Usaini ya nada sarkin samari, shi muka bincika a nan zango shekara da shekaru ba mu da sarkin samari, kuma ya cancanta samari su san wane ne sarkinsu, domin suna da matsala shi yake kusanta da su sarakai yana gaya musu ga matsalar da muke dauke da shi na matasa, ya cancanta a duba. Me zaka iya gaya mana game da masarautarmu da ake sakaci abubuwa da yawa suna ta kwace mana? Babaji ka wannan magana ne mai muhimmanci, ko da zan dan dawo baya kaɗan ka ce ba na zuwa ai tun da tankuna nan kamar ni nake da duk abu ɗaya ne insha Allah. Babaji ka ba wai a masarauta kawai aka samu wannan kalubale ba, za ka ga a duk al'amura gaba ɗaya za ka ga ana wato sakaci ko kuma in ce ana saka matasa a baya yawa, wanda ba a yi da matasa shi kaga cewa wannan duk wani abin da za a yi imma ko a bangaren siyasa imma a bangaren ko wani kasuwanci ko wani jagoran da ya abu dai, maimakon a ɗauko matashi
a jawo kusa, domin kamar da babatan ya faɗa, matashi shi ya san kukan matashi. Babaji ka babu yanda yau kana da shekarun ubana, misali mu ce ko kana da shekara 80, ni dan shekara 30, hirar me zan yi da kai da wuya. Dole ne in ji hira da matasa ɗan uwana, in ji kukan matasa, kai kuma a matsayin ka na babba da kake nan sama da ni, in ji ga kawo maka saboda ka samu ainihi yadda za ka warware ainihin matsala idan ya taso. Wannan kalubale ne a zangonmu gaba daya, domin mu fara takaitawa a nan zangonmu, saboda duk inda ka kewaya dauki kamar su Duwala, Gaundiri, ina ko ina za ka samu akwai sarkin samari. Me ya samu ana mu kai baya? Babaji ka wannan kuwa ka duba cewa ba wai dole shi al'ada bane, al'adan malam Bahaushe bane. Yau ka duba kaga su sahabbai a shekara nawa rabin suka shiga musulunci suna da karancin shekaru. Annabi Yusuf a lokacin da aka su ba shi annabta, da kafin ma ya dauki annabta, da yake ainihi gidan matar sarki da ta nemi ta yi lalata da shi, da yake ce ma'azallah, ai a lokacin yaro ne, fata saurayi ne, ga kuruciya ga tashi, amma kaga a duk lokacin din kaga karfiyar tasu samari ne. Tirin annabawa da yawa za ka gani a samartaka ne, har akwai Allah madaukakin sarki inda ya ba waɗansu samari guda 2 saboda ainihin kokarinsu da ibadunsu. To wannan gaskiya kalubale ne, ba daidai ba ne a ce ko a masarauta babu ainihin ko shugaban matasa wanda zai jinga kula da bangaren matasa, saboda kasan yau dambu idan yayi yawa baya jin mai. Yau a ce sarki kana fama da iyaye a kakanai mata kuma matasa, kasan dama a matsalar matasa shi ya fi kowanne. To yau kaga idan da matashi zai taimaka, shi ya san kukan matashi dan uwan shi, inda yanzu kai da babatanku ba za ku iya shiga ba, kaga ni zan iya je shiga har in samu wani kila labarin da ku ba ku sani ba, saboda za su ji kunyan ku gaya ko wani abin in suna yi za su koyi saboda mai shekarun ku. Amma musamman ni da nake matashi, shekaru daidai da su, duk wani hira da duk wani abu za mu yi. Zan iya zunci Babaji ka kaga ga matsala kai kuma za ka ce mutu ni ga shawarar da na ga za ka yi gashi shin koma cikinsu ka gami da dutse ɗaya ka harbi tsuntsun biyu. To wannan shi ne. To President Abu, me za ka iya gaya mana game da masarautarmu, domin mu za mu zauna ne a kan masarauta, saboda muna ga masarautarmu a gaskiya sarautarmu na gargajiya tana koma baya, saboda akwai sarakai da yawa kamar da nake faɗa ba su ma da fada. Kuma wannan aiki ne namu na talaka da attazirai, musamman attazirai ya ji su dinga lura a angonayinsu. Kamar za ka ga sarki ne bai da fada, akwai sarakanmu da yawa da wasu a anguwan ba su san wane ne sarki su ba. To ai kaga sarki baya aike shi, to ya cancanta ai sarakan su tashi bacci, saboda su san yanzu sarautar gargajiya fa ba abin wasa ba. Me za ka iya gaya mana game da wannan tambaya da To alal hakika Babaji ka mu duka dai haifafun anguwan nan ne, kuma a anguwan nan muka girma. Ni kam ban sani ba a karan kaina, wallahu ta'ala alam, ban san wani sarki takarami guda da bai da fada ba. Ni ban sani ba abinda zan iya ce. Amma kuma Babaji ka shi mu fara tambaya, sarkin din ne ya tabbata sarki ne, naɗa shi aka yi, kuma wane ne ya naɗa shi? Akwai matsala. A'a, jama'a ne suka zaɓe shi domin ya cancanta a naɗa shi, ko kuma a'a da ƙarfi ya ƙwace, ko kuma a'a saya ya yi. Kaga duk wannan akwai wato alamun tambayoyi da yawa a nan. Domin Babaji ka galibi yau idan ka duba kaga kwanan nan akwai wani matsalar da muka je har yakuwa muka warware akan irin maganar sarauta. Ka wani shi ya zo yana takama yana da mutane da suka ɗaure masa gindi zai kwace sarauta matsayin shi yau wani ƙanin sarki, kuma bayan sarki yana da ɗa magaji. To kaga irin waɗannan abubuwan shi ne shi kaga ai ta samun tikka da warwara. To shi a rasa anya sarkin ya dace ne ya zama sarki, ko kuma a'a kwacewa akai. Domin yawa waje kan ka duba kaga sha'anin
wato clan yanda ake faɗa yau shi ya shiga abin na al'umma yau ni da kai ubanmu ɗaya uwanmu ɗaya da zarar ubanmu na wani matsayi idan ya mutu shi kaga fato yan gani na iya za su zo su shiga tsakaninmu ana ca baba ji ka kai ka cancanta da sarki abu bai cancanta yawa shi kaga yanzu yan gamun iya sun koma ta can suna zuga ka yan tanan ina zuga ka ciki ɗaya ba muka fito ba amma shi kaga a rasa ma waye sarkin kai domin ko kana da mutane ko kana da sanayya shi kaga an ɗaure maka gindi wanda ya cancanta kuma shine ya zama sarkin shi kaga shi da yake bai da kowa ko bai da dala an danne kaga babu abin nan to gaskiya president abu wannan magana naka tana da kayir saboda a gaskiya sarauta da muka shina na gargajiya abin gado ne to amma a binciken da muka yi abin da ya bata sarautar gargajiya yanzu waɗansu shigaggu ne waɗansu kamar da kace kwacewar suka yi akwai waɗanda ya cancanta su ne sarautar su ne amma waɗansu suka zo suka fi su ƙarfi ko suna da sanayya kamar da kace ko kuma an sa magana kuɗi za mu koma gun babatanko a gaskiya president abu ya yi mana maganar masarauta irin ƙananan matsaloluka da yake kawo tikas akan masarautarmu shin wasu za ka ga bai gaji sarautar ba wani bai da cikin sarauta domin kana da jinin sarauta tafiyan kama a zo a gani ne inda ya kai sarautar naka gado ne domin ko a tafiya da kuma shiga kasan wannan yarima ne ko kuma sarki ne saboda haka babu ta komi zaka iya gaya mana ba ka ga wannan yana daga cikin tikas da yake kawo mana matsala game da sarautar mu na gargajiya mutum bai gaji sarauta bai komai ba a ce ya zama sarki baka ga wannan duk yana kawo wannan tikas din ba to haka ne amma shanin sarauta vole biyu ne ba waje ga da gari na nan guda daya shi mutuna na sarautan gargajiya guda daya da ba ruwan gwamnati da sarauta ko ba ka ba sarauta ɗaya na fere na gargajiya yanzu shi demokrasi zo shigo waye shigo shi gari ya girma ka gani kayan barka kai da gaji sarautan kano shi aka yi zazzabi mutane a cikin mutane ta ku zabi sarki daya shi a zaba kaga baka gaji sarauta ba da rana saka ka zama sarki kaga akwai wannan fanni ko to shi zamanto suna da yawa kamar anguwa kamar birkitere muna da sarakai bakwai to kamun ci gaba akwai da magana da abuja wani sarkin da shi ana shi na mai akwai sarakai da na shi na ba su da ashe ce mai shi na ba kuma anguwar da yake za mu yi masa wannan akwai sarakan da ba su da fada to waɗannan sarakan da aka sassaka gwamnati ya saka kaga wani abu daban ne ko ba ka ba yanzu kamar sarauta duk sarautar din yawon ne sarauta ɗaya ne na asali na gado sarautar baban mani don duk sauran din blok chef de blok ya sarakan wala duk da rana tsaka suka samu wannan sarauta to inda suka yi gado ba gado ba a jiya haka to yanzu me matsalan baba jika ko kuma me matsalan mu a ciki sarauta abin ya lalace ka san sarki yawa ka ce ko sarkin taburma ne kai bara ka zauna kujera ba shi ka ba mu taburma darajanta sai ga mutu a ce maka shi sarki ne yau duran da aka ce maka su sarakan da aka karan nan kana da su ya ke kiransu talakawan ka na anguwa sai ka ji tausayin su shi Allah ya ɗaukaka ka nemi ka wulakanta su shi Allah ya wulakanta ka amma domin barin lalacewar sarautar anguwa ka gaskiya su sarakan su suka watsar da kansu wato akwai waɗanda ba su kame kansu ba daga ciki akwai kaga sarki in aka ce sarki ne kai ko cin abinci an yi ba naka bane roƙo ba naka bane sai ganin damar mutum ya baka wato kame kanka da dama kanka daraja ba a so shi zai zo dauki abu ba amma yau ka gani da su shiga wani baka sani sarki bane a jiya ba nan da na fada ba ne jaka na fada
ko kuma ka je ka ɗauko naman mutum ka ce ba za ka biya ba ka gani ai watsar da makan ka za ka ke gobe in aka ce wani sarki ta wani maroki to ka gani baya honorin din sarautar mu amma don sarauta kan in karye kanka wato ba a sun ma mutane da su girmama ka ba yadda ka fara da suna ba ba ka fike cewa tafiya ma kamar an gani an san iya wannan sarki ne wala sarki kuma dole ne ya hada fada a fadan nan ko bashi ko maita ko safi zama to kullum akwai abinci wanda in talakan ka suka zo suna zaune ba za su yi jin yunwa ba da su ci inda su tafi kuma kana dan jaka biyu dala da ka raba musu su kuma ba mai yan gida to shi ne ina kullum fada na haɗe yawa to ba ko baka ga gaskiya masarautarmu ta yi baya ba kamar da dai da kudo ya ce mana bai san wani sarkin da bai da fada ba mu kuma wannan magana da muke yi saboda a taziran musu yunkura ne kowane sarki a nema masa fada kamar da muka ga a kwanaki inda aka yi wani babban taro a fadan sarkin bare-bare wanda muka ga shi shugaba na farko na karamar hukuma mataimakin shugaban karamar hukuma na yawon ta biyu ya yunkura don ya ga ya kawace wannan fada wanda in ka binta ya shirya zai sauko mana shi wato ba wani bane Sheikh Waziri inda a wannan fadan a lokacin da yake mika musu wannan aiki da aka yi na killace wannan fadan wanda jama'a mu saurara shi mun da mun ci gaba da wannan kawara. L'honorable Ali Bachir est en troisième adjoint à la mairie de Yaoundé Premier. Jama'a sarki Tanori ya tana da babban kyauta a madalla mika zuwa ga babban magajin gari mai matsayi na biyu na Yaoundé karamar Yaoundé da daga bisani zai ba ma Ali Bachir wannan kyauta kana kuma za a ba ma magajiyar karamar hukumar Yaoundé na farko na ce yarima yan sarki Alhaji Basirgal yarima Hadiza kamar yadda yarima Hadiza jama'a ta fa musu a gaishe comme vous venez de voir demain l'honorable Ali Bachir qui a reçu un tapis de prière avec un chapelet et la quatrième. On applaudit pour ces personnalités. Madame le maire, je pense que vous allez vous apprêter à vous lever. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر وسخر لكم النهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته يا Hadiza. Distingués invités, honorable Ali Bachir, messieurs les maires, mesdames et messieurs, c'est avec un réel plaisir que je prends la parole ici ce jour de l'inauguration d'un nouveau local de la chefferie traditionnelle Kanori. Je suis très émue, très contente, parce que déjà, ça va avec ce que le chef de l'État demande, c'est-à-dire la valorisation et la promotion et la valorisation de la culture dans notre pays, c'est-à-dire le vivre ensemble. Donc, l'importance d'une chefferie, c'est un local où les gens le peuple doit se retrouver, c'est-à-dire la communauté, pour discuter, parler des problèmes qui minent nos différentes sociétés. Donc, je suis très content. Je ne saurais terminer mes propos sans remercier l'initiative de Monsieur le maire qui a bien voulu faire ce don
C'est ce don qui fait la fierté de la communauté Kanuri en particulier et de... to jama'a masu sauraro wannan kaɗan muka nuna muku daga wannan babban taro a fadan mai martaba wato sarkin Kanuri, sarkin bare-bare. Ko da wani a nan ɗin akwai wani babarbare da yake su ba bare-bare bane, su Kanuri ne. To mu kuma a Hausance dai mun san babarbare shine Kanuri, saboda haka Hausa tana da tsayi. Bayan haka a wannan babban taron an yi babban taro wanda an nuna gaskiya wannan ita wanda kuka gani nan Hadija Sharif, wanda Allah ya bata kwazo. Mun yi ta kungiyoyi da su, shi sa muke roƙon matasa in kuna kungiyoyin kun nan ku dinga sa ambition, wato ka san me kake nema a wannan kungiya. Wannan yariya ta soma ne daga kungiya, yau kun ga matsayin da Allah ya kai ta. Ita ne mataimakin shugabar karamar hukuma na Yaounde na daya, wanda tana nan a mataimakiya na 4, wanda kun ga alhamdulillah da yake ko ta yana muna nan, kuma duk wani abin da za a yi a zango za ka ganta. Ba abin da za mu ce ma wannan ita mataimakiya, shi mu ce ita ma Allah ya taimake ta. Mun ga dai inda taron ya wuce, da yake shi president Abu ya halarci wannan taron, kuma da Baba Tanko ya ga dai abin da wuce. Baba Tanko, me zaka iya gaya mana kaɗan daga cikin wannan babban taro da aka yi a nan fada mai martaba, inda muka ga shi mai Sulemer wato Sheikh Waziri ya dan sa kuɗi da ya kallace mana wannan fada. Me zaka iya gaya mana game da wannan kallace fada da aka yi? To Baba Zika, na farko dai Muhammad Waziri, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya biya ka, domin abin da kai nan gaskiya da za mu samu mutane 2-3 kaman kaka da abin zai mana daɗi. Ni dai baka taba bani dala ba, ban taba baka dala ba, amma mutum da ya abin kirki a yabe shi, domin ka san na san mutane muka na ce Waziri Allah ya maka albarka, ce ko shi ya ja da kira burshi a dalilin da ke fara bai taba bani dala ba, ban taba roƙon shi dala ba, amma yana abin madalla. In mutu abin madalla ku yaba mishi. Wata ranar na zuwa domin falon bare-bare na yawan tafiya zama a can, shi aka ce mini Sheikh Waziri premier adjoint Yaounde 2 ya zo ya kalli fada ya ce fada ta lalace, ifo kai ya a gyara. Na ce haka yi fara ce, na ce to lallai wani na da hanyar nisa, Allah ya ba mu sa. Ile kuwa bai sati ba shi daga su technician sun zo an ka kalla kai daidai. Wannan ma domin ma masu aikin din ko kuma masu fadan din sun yi abu na ɗan tausayi ne, domin shi premier adjoint abin da ya fiya kai suwa yi. To shi suka dan ji tsoro, suka dan tausaya mishi, aka yi dan didin da aka yi nan. To ka gani har ya kare ba in fada yau fadan bare-bare ko uwa ɗaya ka fito da bakin ciki, aka yi mutum kirana ɗaya da bakin ciki a ciki ɗaya, ba da ce fadan nan ba ta ganta ba. Wata ran na zaune a fadan din bai kwana 10 ba yau, mutum ya zo shi babban mutum a mota, shi ya tsaya, shi ya sauko, shi ta mana shi babarbare ne, ya ga fadan Kanuri ne, gargin shi mutum ya sarki, ta ce masa sarki ma na zama sarki baya na shi to zan dawo. To ka gani alheri ya jawo alheri, fili ya yi kyau. Abin da ya min daɗi kuma Bashir kowa ba ka san da sababi, ina gaudare na ga honorable Ali Bashir, ko da yi shuru shaka tambaye to da yake za mu zo kan honorable Ali Bashir insha Allah, da abin da ya mun so jama'a su yi da kullun su to na yi shuru. To ka gani irin ababa ka abin da Waziri yayin nan abin ayaba ne. Kaga masallacin yar kasuwa kuma ce masallacin mahauta in ana so ya ji ya yi forage. Kaga abin da mutane mu muke so kenan, ba in saka Waziri yau leader a gaba, mutane na gani ya ke fara rendement aikin shi an karamin lokaci, dole ne a yaba don kwana. Ga ma hanyar abin nan kamanta an su Sadiku ko ba shakka yawa da baya cikin program
amma ya saka da kudin shi ya ba da awansu. Wannan abin ku bincika ne. Garage avion da hanyar angon su gangara su sadido sarkin ne shi angon ne baya cikin program. Amma ya cire kudin shi ya bare ce ai wannan hanya lokaci daɗi. To mu irin mutane haka ya za ku kuce wala musu su ba don ya rasulullahi ba wai saka ka mu zo mu zaɓe ku a waje ka zauna a waje domin wai kai ɗan uwana ne kai tusa a wajen ce ƙarya ne turare ka fesa ba sai yiwu ba. Yau ko abokin gaban ka ne in yi zuwa bin madalla dole ka yi president waziri monsieur le maire waziri sheikh waziri omoniye waziri Allah ya saka Allah ya ba ƙarfin ci gaba da taimaka mutane makarantu ban so ni makarantu su makarantu daban-daban da kai masu agazi su ban su tablo su kayan gyara babu jika to kun ji dai daga bakin Baba Tanko wannan fada na sarki mai martaba sarki Kanuri inda aka je aka gyara ba don wani abu muka dago wannan muhawarar mu akan wannan fada na Kanuri ba saboda muna maganar cewa akwai sarakan mu da yawa da ba su da fada. In kuka nuna fadar ku daga cikin attaziran mu ko kuma masu siyasar mu za mu samu waɗanda za su taimaka mana kamar da shi Sheikh Waziri ya taimaka ma wannan fada na Kanuri. Wanda za mu ji dai daga bakin president Abu da yake ranar shi ma ya halarci wannan babban taro da aka yi a fadan sarki Kanuri inda aka je aka kyallace wannan fada inda Monsieur Sheikh Waziri ya bada wannan gudunmawan da muka ga fada ta tashi. Muna fatan sarki Kanuri Allah ya taimake ka kafa mana fada kamar da muke so a kowane fada da yake mun ga kai ma kana kokari daidai gurgudun ka to muna so a dada kokari ya fi dada. Firda Abu ka halarci wannan babban taro da aka yi a nan fadan sarki Kanuri inda shi mai Mayor wato Sheikh Waziri ya kawo gudunmawar shi domin ya ga an kallace wannan fada an killace ta kuma ka halarci wannan babban taro. Me saka ya gaya mana game da wannan taron da ka halarta? To babaji ka hausawa suka ce yaba gwani ya zama dole ko da gwanin nan ba naka ba ne ballantana ma naka ne. Wato ba na so in yi tsallin baɗaki saboda ina okupin kasket guda biyu wato a wajen Sheikh Waziri ina daga cikin sirrin kakaki wato communication na Sheikh Waziri na daga cikin kuma sirrin ainihin ba da shawara na Sheikh Waziri. To tsakanin Allah sa ban san za a ɗauko wannan muhawara ba saboda kaga da dole shi na tambayi wani izini kafin gabatar, amma abu da ya danganci kuma al'umma wannan na alheri ba ka bukata ka yi magana a kai saboda ita aiki ta hanga ta nuna kanta. Wato babaji ka a lokacin da aka fara gaya min za yi wannan aikin na musulunci kina ne shuru na ce to Allah kai ne Allah. Saboda abin da ya sa zan yi maganar nan babaji ka a tele muke mun ta zuwa gidan nan mun ta muhawara lokacin da su Baba Tanko muka yi ta gwagwarmaya muka yi ta ainihi fada cewa a'a ba za mu yarda ba za a yi zaɓe ba shi an yi adalci ko kuma shi an saka wani adalai ba za mu yarda ba mu ɗan RDPC ne amma har ƙarshen numfashin mu ga Baba Tanko a sarkin zaman lafiya. Baba jika muna fita gida tun safiya mun da wurin ne wani karfe 2 na dare muna abin nan tribunal mendon muka yi ta yi shara. Allah Ubangiji ya zo ya yi abin da ya zo ya wuce. Sheikh Waziri ya ɗauki aiki yana aiki muka jinga ga mutane ga abin da muka hango ga abin da muka hango. Can gaba shi muka ji waɗansu aka jinga ba mu samu da wanda ya zo gaban mu ba kai dai aka jinga da muka soma kuma muna ce ga shi yawa shana cabu da su Tanko mun ji madalla da Tanko yi magana a cikin gidan telebijin aka ce mun ji Waziri yanzu ya sayi mu ba mu ganin kowa shi Waziri muke faɗa kaza da kaza
yau ga amsan kunan dai ga abin da muka gani ga kwaɗayi ga abin da muka kwaɗaita muka so. Baba Jika, shekaru da yawa mun zubar da mutuncinmu, mun wulaƙanta kanmu musamman mu Hausawa. Baba Jika a gaban arna. Baba Jika, yau da ni da kai da Tanko da muke nan mu duka 'yan gwamnatin Mahmud Ali har shi kanshi waziri. Yau Mahmud Ali Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya saka Mahmud Ali a cikin aljanna. Yau ga aikin da ya ɗauko nan ɗaya daga cikin mutanen shi ya so makarasawa. Baba Jika, bar maganan fada, bari maganan ma gyaran su hanyoyi. Baba Jika, ba zan gaya maka so nawa na je intervention mutane, imma na aure imma na menene duk an yi karkashin waziri da farko. Baba Jika, yanzu haka shan waziri ko ka san ya so ma dawo mana da martaban namu mu Hausawa. Menene martaban mu? Wai da ka ga mu Hausawa mu ne muke tafiya baran su nama Baba Jika. Yau ga shi waziri kwasacin na kasan shaniya bakwai ya rarraba. Me ya fi wannan daɗi Baba Jika? Yau a ce naka yana waje, ai zo mu ci da tuwo ya fi tuwon daɗi. Yau ina in baka bani ba nawa ya amfana da shi, alhamdulillah. Yau idan na tashi zan je garash aviyon, idan na bi hanya ko wanda suke zama a garash aviyon suna jin daɗi, gashi su ma suna gudun shekara nawa yau hanyar nan yayi. Yau idan aka gyara, idan na wuce Allah ya bashi waziri albarka, Allah ya masa kaza, ladan nawa ne ba na shi bane, sai da in taya shi ma da addu'a. To abin da muke so jama'a su gane kenan. Baba Jika, shan waziri ayyuka na nan dewa, ayyuka na nan dewa a gaban shi. Ba abin da ni zan iya ce a nan akan shan Baba Jika, ana magana, in ana sallah ana magana ɓaci za ta yi. Kuma wallahi na ce zan yi magana akan halin shan waziri Baba Jika ko kwana zan yi zan faɗi a jama'a suka so ma ganewa saboda muka mun yi ta gaya ma jama'a su tsaya in sha ba su shi ba za su gane wane ne shek. Ba yi yabon dan kuturu ba, muna yabon shi ne domin ba tube hau ita matsayin shi na zafi a jon muka san shi ba, domin duk kafin safe mun yi ta muhawara da shek waziri, mun yi ta shawara, kuma a gaskiya ina nan daga taimoyi duk abin da yana min insha Allah ya bashi zai yi, kuma kokari babin da zamu ce shi mu ce Allah ya saka masa da alheri. Kun san ita alheri tana ka alheri. A wannan babban taro da aka yi an gayyaci manyan mutane da suka halarci wannan taro, musamman shi da mu wato honorable Ali Bashir, inda shi ma ya zo ya taka rawan gani, wanda in kafin ya shirya zai sako mana wanda jama'a za su saurare shi a wannan taron da ya halatta a nan babban fada na sarkin bare-bari wato Chef Kanuri. Chers frères et sœurs, tout protocole confondu, je voudrais exprimer toute ma fierté, toute ma reconnaissance et toute mon émotion devant l'œuvre que je viens de voir. Je voudrais particulièrement remercier tous ceux qui, de près ou de loin, ont participé à cette cérémonie, particulièrement Monsieur le maire Waziri et le chef de la communauté Kanuri. Nous savons que les Kanuri ont été toujours très proches des Aoussa, et d'ailleurs on nous appelle tous les Kambali. Nous avons tous les mêmes cultures, nous nous retrouvons souvent dans les mêmes quartiers, et le fait que Monsieur le maire puisse participer à la rénovation de la chefferie témoigne du grand respect que nous avons envers notre culture. Et c'est particulièrement aussi une invitation pour les uns et les autres de pouvoir faire de même envers les nôtres et de pouvoir valoriser nos cultures. C'est d'autant plus une œuvre grandiose que ça participe de la salubrité de tout le quartier. Monsieur le maire Palalo vous disait tout à l'heure qu'il est natif de ce quartier. Je voudrais profiter aussi de l'occasion pour vous dire que moi aussi je suis natif de la briqueterie, j'y ai grandi, je connais toutes les petites ruelles.
Et comme je vous disais tantôt que c'est un réveil que monsieur le maire Waziri est en train de faire vis-à-vis de toutes les élites, Aoussa, Kanouri et Peul, pour pouvoir toujours appuyer les communautés traditionnelles. Je voudrais donc profiter de l'occasion pour remettre une modeste somme de 2 millions pour la communauté. Je voudrais pour l'occasion dire que je remets une somme de 2 millions pour renforcer l'équipement de la chefferie traditionnelle Kanouri. Et comme je le disais tantôt aussi, c'est vraiment une invitation pour les élites à plus s'occuper des nôtres, parce qu'il faudrait avouer que nous avons tout reçu. La communauté nous a tout donné et il est temps pour nous aussi de commencer à apporter quelque chose à la communauté. L'exemple ayant fait une tache d'huile, je voudrais aussi annoncer pour la... masu sauraro wannan kaɗan kuka gani daga cikin wannan gayyata da aka yi ma honorable Ali Bashir a wannan babban taro na buɗe sabon fada na Kanuri inda aka kallace, kuma muna roƙon su lidarmu don Allah inda aka haɗa taro aka gayyace su dinga halarta, domin da yawa ana halartar su a lidarmu ka ji a bai da lokaci a shi zuwa zangon nan a kaza kafin ka zama falidar din ba kai dan zango ne saboda hakan yan suka ba wai shi ka zo ka bayar ba, ai ka ga lokacin da shi ne zo ba a tuna zai ba da komai ba tuna ba, amma alhamdulillah za mu ji dai daga bakin Baba Tanko Ali Bashir honorable ya halarci wannan taro inda ya taka rawan gani, inda muka ga ya dauki miliyon 1-2 ya ba ma ita fada na Kanuri bayan an kallace ta an gyara ta, amma ya ce zai ba da 2 miliyon nan a ci gaba da sa mata waɗansu abin ko kuma a ci gaba da kyallace ta, kuma ya ɗauki miliyon 10 cina ba ya ce zai ba da miliyon 10 na fada wanda za a ci gaba da gyara mana fada. Daga ciki akwai wani president wanda ake kira president Uba a wannan taron shi ma ya tashi ya ce bayan Ali Bashir ya ba da miliyon 10 a babban fada, shi kuma duk wata abin da ya ringi na kayayyaki zai saya zai saka ma wannan fada. Baba Tanko, me zaka iya gaya mana game da wannan alheri da muka ga Sheikh Waziri ya kawo bayan nashi kuma honorable Ali ya dafa nashi, me zaka iya gaya mana game da wannan da honorable ya yi ma fada ya mu biyu? To wannan kyauta da honorable ya yi gaskiya ba ka abin munna ne, me min daɗi da shi Ali in ji mawaka suna kiran shi dogo mai dogon hannu, da ya zo wurin da sun gayyace shi ya tashi ya zo, da ya zo a matsayin shi na dan birkitiri ne, bai zo domin ya ce zai ba su wani abu ba. Ganin fada ta yi kyau ba abin da suke bukata, ka san mu Hausa dama can ba mu iya proje mu tambaya ba, yanzu shi ra'ayin kan shi ne da ya kalli fadan nan ta yi kyau, shi ce to yanzu ni zan ba ku miliyon 2 a sayi abin da za a dinga juyawa da shi a dinga entretenir fada. Yau komin kyau komin farin mutum komin hasken mutum yana bukatar wanka. Fadin aka ba ta shekara guda nan gaban ba a fenti ba dinga kula da ko ruwa na shiga a shekara Ali Bashir ya ba musu shi ce musu ku zo zan ba ku miliyon 2, amma miliyon 2 da zan ba ku ba ku zan yi kuci ba, kudi da zan ba ku sayi ababa ku je ku tunani. Magana da ke ga muku nan a tele muke magana kuma za a iya dange mai tawo a kan mai Borno she ni kai da su tabbatar bayana da shawara suka ce mai da su saya ya dinga ba su kudi da ce musu to a gaskiya ku cire shani da ku sayi moto wai na juya dinga tare gudu nan ku saka shi a gefe biyar bala ta lalace a nan fraction a yi kaman abu kaman su tanti su kujerun haya na zuwa na ɗauka ɗan jaka 10 jaka 5 zai ana da wannan zai da
suka ci tuka sun san mai da su yi da kuri kaga ya taimaka Allah ubangiji ya saka masa tare amma wanda aka ce amma su kuri sun ciye na ci a ƙarya da wani zan yi shaida na babban fada miliyan 10 ina ga wani ba ido na kai ba abubakar ni kenan a waje ni ina ga wani raga wani ni gani aka ce mini mutumi na ɗana kani na aboki na sarki na an ba shi miliyan 10 na gyaran fada na dauki telefon na shi na kira shi amma ya ce ban ganka wurin ba amma ce min kana bayan gari na ce masa ina zuwa da na zo na ce masa mutumin an baka gammo 10 ya za ka yi da shi ce min dan uwana an ba mu amma bai shiga hannuna ba na ce haka ko ina dan guntu dan tsakulo makan da ka dan yi nima dan tsakula mini mamushe muka yi bayi dariya ya ce wallahi in ni masa godiya ya ba shi jaka 500 mai ba ba shi da amma miliyan 10 na nan me za mu da miliyan 10 gyara albashir ce a yi kamar da aka gyara falon bare bare shi sarki ce to da kyau samu ne a yi kulin foto a fada da fada a yi dakuna sama fada kasa ta wasu sarki miliyan 10 ya guntu ya mugu guntu da ke shi ce min dan wana ina da kudi zan kara ko da ke gidan gado ne ce masa a'a shanin gidan gado ka jana faɗin gidan gado ba ka sa kuɗi ba ne in ka sa kuɗi ka komai rashin kuɗi za a wani ƙaninka a far kuɗi ne na zuba kuɗi kana cikin daya na yi gyara guna baka zulungu da falo da ban gida dole na kan gami bakinka in yi maka ciwo ka fitar da kuɗinka Ali Bashir Allah ya saka ba da miliyan 10 kai kuma ka ƙara miliyan 15 25 kenan zai muku aiki to ba mutan ko ban katse ma hanzari ba a wannan lokacin da Ali Bashir ya tashi ya ba da miliyan 10 mu atake tunani ta zo mana domin a baya can ai mun samu wani babban attajiri da ya so gyara mana fada kuma abin ba ta yi ba kasar mutane an gwace kwali da abin nan ba ta samu ta yi ba to kuma akwai manya angon na wallahi suna na yanzu suna jina wanda mun daɗe muna hiran wannan fada musamman zan so ma da musa safa su duka a nan kware musamman nan kuke kira shi to kaga a shi kullum muka haɗu hira biyu uku da shi bai kame hiran fada ba shi ne ta masa to me yasa ba za ku yi commission ba ku su elite manya tsofaffin ku yi commission wanda za ku zo ku ba da projet ga yadda ake so a yi fada ka ɗago wani magana ba batan ko na fada a kan gidan gado ne akwai fada a wannan gidan a lokacin tun baya can da ana magana wannan fadar mun so wato attajiran mu su haɗu a ga ya zai da waɗannan magadan ya zai da ke an ce mana shi tsohon sarki yana da fili a nan garin shafi to me sa ba za a je a haɗa wuri alaikum salam wane ne ne mu bismillah kuna jin da misali suna jin ka
madalla ba mutum ko a gaskiya wannan uwa ya kawo gudunmawa wanda ya cancanta manyanmu su lidarmu musamman a wannan fada a zauna da tunani saboda kaga filin da rasha biyu a gaskiya tana so ta kwace mana an na su ce namu ne wannan ya ce na wani wannan ya ce na wani wallahi shawarar da ya kawo nan kaga in aka ce za wannan ta raba gardam gaskiya a yi mana babban fada kaga an huta ma da wani kace da ce fada tana keɓe ba kan hanya ba fada na da wajen ta da za ta yi komai ba abin da ba za yi ba me yasa yan uwa da suke ganin mu da su lidar mu ba za su yi wannan tunani ba a yunkura wallahi ko gwamnati in ta ji wannan projen ina ga za ta taimaka ba batun baba ce ka kai ba maki magana sai ya dadi sai ya maka bayi ai ka fi kuma wannan magana ba mun ji muna magana kai ba yanzu da yake kudi ya zo ai akwai kunzu kudi sibirin a ajiyai yanzu ga dan su on politik mu on da fermu suka dauko a cikin goma da honorable ali ya bayar su kuma su kawo 20 zama 30 ai gurin min kaf da ce na yi magana ba na ce muku gara shi aviyon nan arna sun yi nisa da ya harba dosiye titulo forsi an janvier nan takardar su watakila yana hannunsu don ba mu yi opposition ba har yanzu magana da ke yi da ta tsaye na san me nake fada a ji a yadda a ji a ki wannan yaringi namu yanzu ne kuma da damu mu je mu tada revendication kudi sibiri ana ba mu waje mai sai domin na yi mana validon wannan waje miliyan 30 da fada gadangadan ta fada na masarautar din yawon to wannan premier ne da yake mutanen ba su sai maganar gara shafiyon na shige wannan na dawo gidan sarki na yanzu sarki in yanzu ya dauki miliyan 15 ya kara kan miliyan 10 nan ba zama 20 ba zai 25 zai iya yin gagarumin fada a ƙasa a ɗora ɗaki a sama duk masu ɗaki a ƙasa a yi ɗakin baƙi guda biyu a ba mu mutane ƙannin shi da suke nan a wawware musu rabonsu amma har ila yau fadan zai zama da matsala domin har ila yau gidan magada ne babban matsala ne ba masarautar yahuda ba ne duk masarautar arewa duk masarautar duniya kamar fale ne gidan haya ne in aka naɗa karen da aka cire sunusi lamido sarauta kano nashi ɗiba ya fita aka ɗauko wani aka saka ran da shi kuma bai da shi ma ka zai fita ka gani da gidan shi na gaba da koran shi to irin wannan yanayi muka so a yi mana a gara shabiyon da yake yanzu kowa na interese to muna da kuma babban mutum kamar shirar husaini abin da za cire girman kai a je a same shi su ne gwamnati duk duniya aka ce maka mutum general ne plafon ne daga allah sai shugaban kasa sai su ne plafon ne a cire girman kai wani ga matsalan da muke nema ba mu fuskanta amma ga kudi arnan nan ko sun takarda ba za mu yadda ba domin sun takarda su an 1987 suka yi filin yake da nasu hausawa na binne gawa a wajen nan tun 1942 39 ne 36 37 da kwara to ai ba abin da bane yan uwa mu cire son rai mu cire kodayi mu cire son abin duniya a yi faɗin community kada mutum tsaye ce wai fili na ne filin ka wayi baka a yi faɗa a ɓace wani guri a yi mana masarauta a yi mana gindin fuwaye wato gurin shawara hausawa gindin ɗaki da kujeru in za yi irin su shanin reunion akwai biro ka je ka ba ɗan jaka goma na wadda fita za a share ɗakin da ake gyara kujeru mun ci riba in ba haka ba wata rana za a shi wata watar babaci ka ba da habu da tanko sun dinga faɗin maganar nan aka yadda to jama'a tun dare bai mana ba ko da yake babatan ko ban katse ma hanzari ba sun
yau shekara kusan 20 kenan muna irin muhawara haka. Akwai wani wanda ya kira mu wata ran, wato ba wani ba, mai gari Mayanga, inda ya ce mini dan uwana kai daidai gurgudunka amma ba za ku iya canja wannan anguwa ba. Ni kuma na ce masa a faransance suna ce in ya kai zambesi ki ne change ba haka ne, za a iya canja anguwa. Kamar yanzu ne da muka ga shi wannan mayor da ya zo, ai kaga akwai canji da ya kawo sosai. Me yasa ba za a iya kawo canji a sauran fannin ba? Saboda haka wannan magana ne insha Allah muna fatan kuma za a samu canji. Kamar maganar da Baba Tanko yayi, zan koma ga magana ne mai ma'ana na gana shafiyon. President Abu a gaskiya maganar fada na cin kowa, yana cin kowa tuwa ƙwarya. Saboda yau garage avion ta dawo ba ta da gata na kowa ne yake takama da garage avion. Domin ni na tafi proje 1 2 3 aka je don a taimaka ma al'umma, amma mutane NDVD mutanen anguwa suka fito za a yi makaranta ko masallaci suka ce ba su kuma ba yi ba a garage avion. To shi ne ni tambaya na shi ne ɗaya Baba Tanko, ita garage avion din da zai ma shi president Abu, garage avion kan na mutum ne, inda mutum ne ka di me yasa ba za a abin alheri a nan ba? Mun ga commune urbain ta zo ta yanka ta yi asibiti, alhamdulillah ci gaban mu ne na anguwa. To me yasa gefen ba za a yi mana waɗansu abubuwa da za mu samu ci gaba ba? In ba yi fadan ba a yi mana ko makarantu ko su fuwaye, duk da ya kaga ci gaba ne. President Abu me za ka iya gaya mana game da maganar fada? Baba Jika, zan ɗanyi tsokaci ko kuma ce zan ɗanyi gyara a maganar da kai. Ba community urban ba ne suka zo suka yanki fili. Ina magana ne a gidan tele kuma an kone sans repose, kuma wanda nake faɗa yana da rai. Commander Ibrahim na da millimeter kare a wannan waje, kuma na ga Tanko ya san magana. Mamuda Ali ne ya taso ya zo ya samu kwamandan ya kawo kuka. Kwamandan ya ce to zan yanka muku sensan metr kare kuma bari a gabana a nan biron shi aka yi ta yi ma Mamuda Ali sai takarda. Ko yanzu na Baba Jika ko tsakan dare ni zan iya jin nuna maka, domin ranar da aka zo saka borni ni na je na saka borni da yan aiki a nan didin limit wajen shi. Garba Mangulla na yana da rai, har na ɗauko shi na ce mun zo mun baka ajiya ka jinga koya. Na biyu, baban gidan liman kamar da na faɗa ba kisan kuma dawa, baban gidan liman ya taɓa nuna min kitan da bibiya. Baban gidan liman ya nuna min kitas da suka jinga bibiya su ma da gwamnati ya yanka musu haka ba. Sai ce su uku ne da dama da Commander Ibrahim da baban gidan liman da sarki, to na sarki ne ban san ba, amma na baban gidan liman kan na gani na tabbata. Baba Jika, Baba Tanko ya wani magana mai muhimmanci mai kuma kama hankali. Baba Jika, yau ka duba ka gani, yau idan abin nan ya kubuce mana, kada Allah ya sa haka, ba mu fatan haka, amma wallahi shi mu ce yanzu kalmar da shedan zai faɗa ma wanda za su ce shedan kai mana, to yanzu shi mu amfani da ita a kanmu. Wala ta lumuni fa lumu anfusakum. Yau a mataimakin superman muna da ɗan zango shine kawuna Falalu Bici, su ne masu abin nan ko to muna da su grand conseil da suka shiga, akwai jean president Aminu, akwai Yunusa Baba ko ba ka ba. Muna da Sheikh Waziri AM. Baba Jika, kun dauko yau muna da yar Bahaushiya da take nan a ainihin secretariat ke Chakurtes Minister de l'Habitat ko Development. Sannan karewa uwa kamar da Tanko faɗa, muna da sarki General Hussein. Baba Jika, ka gaya mana yau waɗannan tsakani da Allah ba kamar mu bar maganan ƙananan talakawa kaza ba za su iya ba. Ai yau muna magana yanzu wanda suka san takarda ne kuma suke cikin harka, kamar da Baba Tanko faɗa, kuma ga sarki Hausa yanzu a cire girman kai a zo a haɗu ƙarfi da ƙarfi. Baba Jika, ba za mu ci nasara ba. Tun da aka yi abin nan Baba Jika, tun da muke kukan maganan nan a nan
har yanzu shiru kake ji kamar an ci shirwa su su kuma ba shiru suka ga yadda suka nace don kullum idan suka zo za su zo da ɗan takarda su ma kullum she tarihi mu kullum she tarihi ba mu administration ne ba verbal baba jika kuma har yanzu ba mu opposition ba kamar da baba tan koyi fada amma yau muka fara shi tayar da fitina tayar da masifa an yaka sun tafi gobe an yaka sun tafi jibi idan aka in suka shirya an yi so biyu sun tafi kana tsamman dawowar da za su yi na uku da ta shagala su da me za su dawo mu kuma ina namu me aka yi mun zauna namu shi ne da nake yawa da nake fara nake ce in ma ya gagara ina wa'anda suke cin hayan wannan wajen shekara nawa suke haya me yasa ba su yi ma wajen takardar ba su fitar da kudin al'umma to ko ne sun gaba da haya ne baba je gaske koyayyen abu bane kaman ba dan bil ba ko wani abu dai wajen shi da yake karban kuma haya kuna tafiya gare shi a biyan mota ko wani da wanda yake biyan haya ko wani da wanda yake zuwa wata yazo ya karbi haya baba je kamar iya kallon kanmu da kanmu a fiska mu ga ya mu gaskiya mu karbi kuma laifinmu saboda ne mu gyara baba je ka ba mu yau muke yi ba mu duba baya abin da za mu bari wallahi baba je ka kada mu bar ma ƴaƴanmu laifin da aka gaya musu mu kai wallahi ko ya fi mana ba za su yi ba kada mu yi ma kanmu cikin da wallahi tallahi ba za mu san ranar haife shi ba kuma ba za mu san wane ne ba bahaushe aka ce mai ban haushi bahaushe muna da sakaci baba je ka muna da sakaci wannan ba karamin sakaci ba ne yau kakanninmu ne ba suke kwanci a wannan wajen ba yau arne idan ya zo ya kwace ba waje ka idan ya gina coci a nan muna da izinin wuce ba haka ba ko idan ya zo bude bar ko wani gidan karuwanci ba waje ka ne za mu ce ba za mu masu da su ya kwace ko ka mu ka yi maraka ko mu salamu alaikum bismillah shekari muna fatan za ka sake dawa kuma jama'a masu sauraron mu za ku iya kira fa don ku kawo na ku gudunmawar da wannan yaƙi namu ne kuma sarakai kuna iya kira domin ba shi hanya mu abu ku ce mun ji ku ba ku dinga kira don ku ka gyara haka ma kuma talakawan kowa ya kawo mu da ku duka za mu haɗu domin mu gudu tare mu tsira tare a gaskiya wannan babban matsala muke ɗauke da shi domin duk tafiyan da ake yin nan muna ga an na yanzu duk kokarin su gyara fada yanzu duk fadan da kaje za ka ga an gina ta an karance ta domin ana zuwa ana shawarar al'umma da sauransu mu mai sa namu take da matsala salamu alaikum wane ne namu bismillah mala amadu me za mu yi don mu ga mun gyara masarautar mu kuma wannan fili na gara shafiyon ta zama to namu wani ne shawara za ka kawo
saka maka da alheri. Muna fatan jama'a za su ji wannan kai ma naka gudunmuwar da ka kawo. Madalla. President kaga wannan maganar garaji a biyon da yi wa abu ne da kaga ya ce mana bai fi sati biyu ba annan suka sake zuwa suka ce ko da karfi za su dauka. President kana ci gaba da kana ka gudunmuwa. Wai ba cinyen ba kafan bayan matan jiya ba ta san jizani ba. Maganar da na faɗa ke Baba Jika yau ko gaban gwamnati ka ji komin gaskiyanka Baba Jika dole shi kai masa presentin wani dokima da yake certificate cewa abu kaza naka ne abu kaza naka ne. Karamin misali Baba Jika kai ne kake daukan kudin ka baka je ka zuba a banki domin a ajiye maka, amma yau idan ka zo daukan wannan kudi ba shi kai ramfin su formality yan wanda ba su san harkan banki ba da ku ake yi ba. Baba Jika ko ceki kake da shi kai ramfin kudin ka ne baka kawo kaci a lokacin da suke bukatar su kiliyan ba zuwa ake su kiliyan ka kaza yi kaza, amma yau idan ka je dauka ba shi kai takarda da yake proving cewa ka dauki kudi kai transaction kaza ka yi kaza. Baba Jika balle fili yau kana ji kana gani dan sensan metric kare mutum ya saya musamman kamar irin su angon kolbison su kolbon sababbin angwa da yan uwa suke zaka ji an ce maka citre command ne. To in citre command ne mu zauna shiru mana, in zauna shiru na sayi metri san metra wajen tanko na san citre command ne yana daukar sunan tanko ne kawai mai da duk anguwan nan. Me yasa ni nake ware kaina in janyi musulman fitar da nawa ba shi ke proving din nawa ba ne? Yau idan aka zo to mun zo shara garash abin me nufin namu ne. Abu ɗaya an binne kakanninmu a cikin anguwanmu ne, to ko kuma fa ga takarda tsakani da Allah ko kai yanzu a matsayin ka na ɗan jaridan aka ce to yanzu Baba Jika mun baka wannan shari'awa za ka mika mu a fili masu gabari masu takarda me takarda ji mana aka bi gaskiya akwai wani magana hirar da nayi da wani dan uwa da yake ce mini ai mu muna share tarihin mu da yawa. Yace mini yanzu an wannan menene tarihin mu? Nace masa muna da makabarta a garaja biyo. Yace zan iya tafiya nuna masa kabarin ai wanda take garaja biyo. Yace ai kaga da mun yi irin wanda ake rubutawa wani ya mutu shekara kazan nan da wannan kawai ta ishe mu. Da wannan da za mu faci kanmu. Amma bai zo haka ba, ka ga maganar da bawan Allah na yi mutane biyu ne suka kira mu kuma sun yi magana masu ma'ana da wanda kuka yi. Gare shafi ba mu tsaya ba karshen ta za mu dawo muna kuka da kanmu. Domin har yau na ce ma gare shafi akwai masu takama da ita. Duk abin da aka zo za yi na alheri su ce ba su yadda ba. Ai kaga ko waɗanda wato suke gadara Prezabu wato mu a shawarar mu duka nan ba abin da zai kawo mana kwanciyar hankali da jin daɗi mu gaggara shi abin ta zama fada. Solidar mu na ji ko da yake kullum muna magana kuna jin mu kuna yi kamar ba ku ji mu ba, amma alhamdulillah daga cikin ku akwai waɗanda suka soma ji suka soma kuma aiki da abin da mutane suke faɗa. Muna fatan ku dukan ku yi aiki da abin da kuke gani, saboda yau ba da man ka zo kana nan lidar mu a siyasa babu ga gudunmawarka kai ka gudunmawa. Akwai 'yan siyasa da yawa ba ni shi ran lokacin zaɓe nake gani su president abu lokacin zaɓe ne kawai ana mitin za ka gan su kuma sun zo mitin ɗin masu waɗannan ba su magana. Akwai waɗansu 'yan siyasa a wannan wanda shi an ce ma wannan conseiller ne kake yadda shi an gaya ba za ka yadda ba don ba wani abin da yake prove kai wannan conseiller ne. Ba da man ka ce kai kana da kansala anguwa ba menene kansala ne president? Kansala mun san mutum ne mai tafiya ya kai shawara ya ji matsalar talakawan shi ya kai shawara karamar hukuma ga abin da talakawan nan ba ni ba anguwa na akwai kaza to mu har yanzu dai muna ga kuna bacci ko da yake a yanzu mun ga akwai matashi ɗaya da muka samu yana kokari daidai gurgurun shi wanda muke roƙon Allah ba shi karfin gwiwa, amma daga ciki ba mu zaki kansala ba ku tashi ku yi aiki. Wallahi irin yadda kuke zuwa yaudarar mutane nan ta kare. Shi lokacin zaɓe a zo muku da ɗan shinkafa da nan gaba a wannan wallahi za a dinga koran ku da shinkafa. Muddin in kuka ɗauki sarauta ba ku yi abu wajen lokacin siyasa za ku zo ku kawo shinkafa da ɗan wani abin nan mai da sauransu, to wallahi ni ma gaya muku nan gaba za ku zo da shinkafan ka ana yi ma dole ana koran ka da shi. Saboda haka a gyara siyasa, domin siyasar mu na yanzu
inda siyasa ta cita ba kamar da kamar gare shafiyo muna da manyan attajira a wannan firjabu muna da manyan aikin gwamnati wannan ba a kirgawa suna nan muna da sarakan waɗanda in suka je suka kwankwasa ko ba za su saurare su amma rashin haɗin kan sarakan ai akwai wani babban abin bakin ciki ai sarakan namu ma kansu bai haɗu ba tukun wannan na gaba da wannan kai na tuwazin da gire kana so ka haɗa kanka da na jajen da gire a wani ƙasa ta taɓa wallahi sha birkitere ka ga Allah ya saka masu prefe da Allah shi wannan Muhammad da ya zo ai akwai wani taro da na tafi da yake ce ma mutane ko kuna wasa da wannan sarki naku ba mu ba wannan lawan ne ba mu ba abin wasa ba ne ko mai kuce sarki ko mai kuce sarki ko mai kuce masa don sarautar ce tafi kun ga wannan bare da yanzu yana yi mana shawara ba bare ba da yake shi ya nuna mana ba shi dan angon ne da yake karatu da komai a nan yayi saboda haka jama'a gundan mu tashi mu tsaya mu za mu yi ta namu wallahi mu ba gudunmawar mu da za mu iya kama al'umma ne ta nan hanyar da Allah ya ba mu kuma muna yi ku kuma ku tashi kuma ku yi naku daga 'yan siyasan daga talakawan daga attajiran kowa ya kokari ya kawo nashi daidai kamar talakawa ba su da karfi kai talaka ba wani wajen ka je ma ko kana magana wa zai saurare ka amma aka ce kai dan siyasa ne kai kana da mukami kai kana da kuɗi kana da bakin magana a ko a ina shi mu tashi mu tsaya don wai kowa ya koma baya a ni saba na yi gine-gine na ko yau ban anguwan ko kuma na yi gini na tsoron ma birkitarin wanne duk abin da za ka kai inda kai dan anguwan nan ne in ka je wani waje ana zagin birkitarin shi ta yi ma zafi bari ma alhamdulillah ba mu da abin zagi yanzu a anguwan nan abu ɗaya ne mu gyara masarauta babu da masarauta jama'a mu tashi mu gyara masarautar mu akwai manyan iyayenmu da kakanninmu suna saurara na wallahi kullum daga cikin kwakwa da yawa da muke hira da su wannan abincin kutuwa a ƙuriya na maganar masarautar mu yanzu ga opportunity ga shawara da ƴan uwana abokanan aiki na suka baku ga shawarar da mutanen da suka kira suka baku ga rashin biyan duk yadda za mu yi a yi babban taro a gidan sarki da za a wannan shawara da ke kawo a yi babban taro inda za a tattauna ya zayi a fita wannan matsala muna da matsala biyu masarautar mun aka ce za a gina fadar mu na yanzu gidan gado ne akwai magada akwai matsala amma ni ina ga gidan magada inda aka haɗu aka yi babban taro wallahi wannan matsalan bai kai matsala ba saboda su magadan za mu iya mun talakawan da tajiran mu haɗa kuɗi mu sayi babban tare a gina mu magadan kowa ya yi masa ɗaki ɗan gidan shi a bashi ya bai zai kaura ba fadar ta zama na sarki wannan duk shawara ne wanda muna fatan jama'a za mu abin nan prezabu me za ka yi mana na magana fada saboda za mu shiga wata fanni kuma to baba jika ni dai jiciya kuma na kafi a haka domin maganar da kai ni na ina tsamman za ka ce min ko a wani biro kaji an ce kaza a nuna kabari kaza baba jika ina so ka dubi fensi ciyar foko yanzu da ya zo ya gini akan kabarin kakan shi ya gina kinkayiri ita da suke giggina wannan domin kakan su na kwance ne sai ya su kai da takarda maganar nan ko a ko a so dole ne a tashi a yi takarda fili ya zama namu cewan wani wai a wani namu na kwance gwamnati ba ta san wannan ba takarda gwamnati ta sani kuma yau cewa gwamnati ma a ce ita ne ta ɗauki fili ta baka akwai kwambiyan da ne gwamnati take zuwa ta yi verifiye in baka saka filin amfanar ba ta kwace shekara 3 kyauta ma ita ta baka amma baka saka amfanar ba kwacewa take yi yaya maganar shekara da shekaru ga ce mutu ya ce maka waiwai don kabaruka na kwance wannan ba tatsuniya ba ne foku da ya je gini a fensi michel a nan aka binne baban shi immobile da take ta gefen din wannan filin takarda ne baba jika alhamdulillahi maganar mu ya zo daidai ga maganar da nake so yi baba jika wato ina so ka gane wani abu cewa baba jika yadda nake gaya maka ba haushi ne ban haushi wannan mu ce karami ne ko na sarki domin ka san yadda aka faɗa yi kaji kamar da na faɗa ne kamar na san za mu shigo magana na abu ne na club wannan zai ce ni zama da wannan
wannan zai ce ni na bada kudi na don a gina masarauta. Baba Jika yau shekara nawa ake kuka makabarta ma ya cika. Yau shekara nawa Baba Jika ake kuka ake kokari an kafa a kwamiti guda, an san kuma waɗanda suke kan wannan kwamitin sun fi karfin abin da ake, amma suka ce suna so kowai ka hannu har yanzu a makabarta kenan. Baba Jika yau ga motar gawa ya fi karfin arzikinmu a cikin anguwan nan. Baba Jika da etuji biye masi ina tsohuwar motar da muka tashi muka samu, Allah ya ji kan rai Gambo, mu lokacin shi muka tashi muka samu shi yake jan mota ita kadai ce. Baba Jika duk yawun da nan ake zuwa. Yau Baba Jika yau ya zama shi mun je har etuji. Ina 'yan siyasanmu, ina attajiranmu. Baba Jika baya yiwuwa musulmai su kwana da kudi kuma musulunci na bukatar wannan kudi, wallahi ƙarya ne. Baba Jika Sayyidina Abubakar dukiyan shi ya ɗebo ya kama manzon Allah ya ce a yi musulunci da shi. Umar masallaci ya gina, rijiya ya saya ma musulmai, bayan hude ne ke da rijiya ke gallaza ma musulmai ya saya ya ce kowa ya je ya sha ruwa. Yanzu ba Umar ba Abubakar ba Aliyu ne, to ba suna ba. Muna so gobe wani mai kudi ya ɗebo kudi ya ce gashi a taimaka ma al'umma, a taimaka ma addini. Ka sani idan baka fitar da kudin nan ba, Baba Jika, idan ka mutu shi mu ga hannunka yayi hakan nan a nema wanka, kana ce ala fanzuru kad kharajtu bila shay. Ku kalli hannuna na fita ba komai a ciki ko da bayan kuma da za ka zo duniya haka mawaƙi ya fara da zai zo duk ɗan da ka haifa za ka ga haka yake zuwa yana cewa ne na zo tara duniya, amma wajen mutuwa fa haka yake yi. Kuka na fita ba komai. To ku sani cewa kamar da malamanmu suke fara cewa masu kuɗi bayan zakka akwai wani abin da Allah yake so ku yi, shine shekaji Allah ya ce wa fil mali haqqu siwa zakka. Bayan zakka akwai kuma wani abin da Allah yake so ka yi, wannan shine ka kare ma musulmai mutunci, ka kare mutuncin musulmai. Baba Jika ka dauko magana, Baba Jika yau sarakan gaba daya sun rena ma babban sarki. Shine babban matsala. Baba Jika yau akwai kungiyoyi da yawa shi suna kansu. Baba Jika wallahi na je biron wani babban muna zaune da shi, ya tambaye ni ka community kun nan sarakai nawa ne, limamai nawa ne, wannan su zo su ce su ne group limamai kaza, wannan sarakai kaza. Wani wajen man aka je na kira sarki wata ran na tambaye shi ni kan kai ka turo mutane a waje kaza ga ni a waje kaza, ce wallahi ban da labari. Ina za mu? Baba Jika babu inda za mu je wallahi idan ba mu kaga girman na gaba da mu ba, na gaba da mu ba su ji tausayin kasa da mu ba, babu haka inda za mu je. Baba Jika yau kowa abin da ya ga dama yake yi, zaman barkadare muke yi, zaman marina, kowa abin da ya ga dama. Baba Jika don Allah ga ka gatan ku tsakani da Allah masu sauraro ina son tambaye ku jama'a, ba cin mutunci ba, gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Yau Baba Jika a faɗin zangonmu nan gaba ɗaya akwai babba ɗaya da zai iya fito ya ce yau kada a yi kaza kuma a ji shi kada a yi. Akwai shi? Akwai? To na rantse maka da na yi ma rantsuwan da ba reverse a ciki. Akwai garbi ɗaya da gobe in ya ce duk garbawa ka su buɗe kin kayiri, wallahi ba za su buɗe. Akwai babba ɗaya da zai ce yau gida kaza kada a yi wake kada a yi kowaina, daga can za ka ji wani ya ce shi in banza uban shi ne ya bani jari. Bahaushe idan ya tashi gaba ɗaya ke shakkowa wala ya hafu uku ba Bahaushe kai dai kawai Allah ya gyara. Yan uwa mu so kanmu, wallahi mu kaunaci kanmu, anguwanmu ne, in ba mu yi ba wallahi ba wanda zai yi mana. Baba Jika yau kaga da su manyan ministoci manya a garin nan shi su shigo da bazar brigadier suke ruyawa suke takawa, amma yau kaga brigadier din ma ba su so shigo. Mu kanmu haifafun brigadier yau daga mutum ya fara dan marshi ya dan gina dan nivo daya to ya fara filmin madubi shi kenan ma zai shigo abubuwa, madubin a dake ne bai daga ba. Ina jama'an mu kuma yan siyasa mayaudara, domin akwai 'yan siyasa akwai masu yin siyasa kamar da Sheikh Waziri ya faɗa. Domin 'yan siyasa su ne wanda na zo su gaya muku magana 100, wallahi a 100 nan ku ɗauki 99 duk watsura da shara. Amma mai yin siyasa ko ya zai gaya maka magana 5, wallahi a 5 nan za ka samu 4 ne
yake da gaskiya ɗaya ne kawai za ka samu dai ya ɗan gaya muku abin da zahunci ne kawai hankali ya kwanta to su yi kokari mutanen nan kuma yau da muka dafa musu baya fa muka ce a zaɓe ku fa kuma ga sakonmu ba wai kuna da kwalici ba ne kuna da nagarta ko kowa ba ne mun zaɓe ku ne saboda ku zo ku aiki da wa'ancan suka kasa shekara da shekaru kuma in ba ku yi ba mai zuwa wallahi shi mu je mu ɗauko jam'iyyar katon garbi kawai ai yancin din kenan mu ce a zaɓe shi mu abin da ya gamshe mu kawai shi za mu wallahi shi kawai za mu ba ji kai na amfanin taron tsintsiya ba shara menene amfanin baɗi ba rai menene girman talaka domin ya girmi sarki idan na san ba za ka yi amfani a al'umma ba za su amfana da kai ba in wani gamshi ko ramshi ya zo ba da ba masa sanyi ba in za a yi ba kada ka kawo mini wani tafsiri wai ka ce mini a musulmi ai akwai musulmi idan musulmi ya fandare ya lalace fa in kaga arnin shi kuma zai ji tausayin musulmi zai ji kan musulmai ya taimaka musu ya ba za yi ba to magana da nake faɗa kenan baba ji kan so kanmu mu gyara shi Allah ya gyara mana shi ne to baba tanko da yake lokaci na kararan mu kuma wannan muhawara ne da gaskiya take da muhimmanci kuma take da ma'ana insha Allah sati mai zuwa za mu zaga da masarautar mu za mu ɗauko ɗan rahoto na masarauta kuma da ita ga rashin jonni kuma za mu ji menene manufan al'umma insha Allah za mu ɗauko wannan rahoto baba tanko kai mana magana shi Ali Bashir wa kudin da ya bayar a fahimtar ka da muka yi cewa wannan kudin bai shiga hannun sarakai ba amma an ba su jaka 500 wanda bata cika wato kyautar da aka yi musu ba kenan mun saurare ka wannan an ba su ne su je su dan yi kokari da gyaran fada kuma da shan ruwa amma kudin da aka ce za ba su tana ne kamar makarantar masarautar kanore da aka ba su miliyan 2 to me wani project ake so su yi don a ba su wannan wato shi wannan kudin tana ajiye ana jira su kai bana wani na ba da bayani ba ana jira su kawo project su abin da zai ci gaba da ba su kamar na babban fada kuma ban magana biyu ne a kai sarki miliyan 10 ba zai iya gina wannan fada ba ya ta gina ba yawwa ifo ka sarki ya kara kudi ya yi domashin yan uwan shi fuka fada ta zama fada amma kuma shi yau Allah da yau shi muka tuno kuma da garage avion inda nan zai fi mana fada sosai fada da hada filin sukuwa ma babin da ba za a yi hada filin sukuwa filin baki kaga wannan za mu duba da mu da ku yi hakuri ba zagin ku muke yi ba wallahi abu ne da ya cancanta kowa ya kawo shi kuma gyara kayan ka ba zai taba zama sauke mu raba ba kuma babatan ko kamar maganan garage avion ya cancanta daga yau da su manyan attaziranmu da su manyan sarakan kuma kai ya haɗu biyu babatan ko eske kana ga gina masarauta wani abu ne a gungu an gwani in aka ce za gina ba ka ga babban kanmu kai na rarrabe musamman na sarakan ba ka ga wannan ne babban tikas mu ba waje ka kar ka dinga yin magana sauran sarakan nan duk kamaru duk inda ba washe kya kamaru sarki ɗaya ne baban ma sarkin hausawa shi kaɗai ne ke na shaidu a duk hausawa da suke kamaru in kuma mutane na ya ɗauko a zamani da facebook an gaya mana na idea mun tafiya idea na bincike ban samu aka ce min na eze ka na bincike ban samu ba saboda eze ka koyar da kuna jin mu ni ya masarautar da duk troisième degré ne sarautar idea suna da dangantaka da matata ɗanta aka cire kwanakin baya ba sarki aka mayar ma wanta ok don ce qui fait que babu wani masarauta a yawun a kamar na hausawa mai girma deuxième degré kamar sarkin hausawan bikakere baba ji abin da nake so da wani wata da kake ce mini me nake nufi da wannan da kake ce mini sauran sarakan ne ko su haɗa kai da shi ko kan su haɗa kai da shi mai gidansu ne shi dai ya baka shi adalci in ya yi girman shi dole su girmama shi dole miji iya zai zama babanka da ka da kaso da haka da ke mijin uwanka ne ba shi haife kafa baka isa ba to haka ne da masarautar abu yanzu baban ma aiki na gabanka
ka aika kira general Hussein wata rana na yi da shi ce duk abin da nake nan mai gidana baban ma ne in ƙarya nake masa general ne a tele nake magana da ita duk abin da nake nan ba zan yadda kure na sarkin Hausa ba domin mu duka a ƙasashen ɗan banyo ne. Hausa na da mugu ƙarfi a banyo, suna da ƙarfi a banyo, amma Hausawan banyo ba su da deuxième degree babu sarki kawai suka ci sarki Hausawa. Don sarki ka baban ma ka tashi ka ɗauki telefonka ka kira general gobe asabar jibi lahadi ranar hutu ne wani ina son ganka wani ga miliyan 10 kuma me wani general Hussein ne aka ba ma kwangilan gina masarauta. To yanzu muna da fili a garage avion ya kaga zamu yi mu general shi ne mai mutane ko ina telefon ko zai dauka ko kai dan uban wara ka ce wi mu general ya fara turo mana garkuwar sojawa da caterpillar sojawa a kan kargurin a sai da gaskiya ke to shi mu muke so ba wai ka dauki kuɗi ka ba ka kira tanko ka ta tanko deputy ya bani miliyan 10 ga zaka ɗari ko ban so yi mana abinda za mu mutu mu bar tarihi positif in kun da ya ji. To jama'a masu sauraro kuna sauraron mu a shirinmu na hira da muke kawo muku a wannan rana na Juma'a. Wannan shiri ne da za mu ci gaba a satuka da za su zo saboda kanar Hausa yanzu za ku iya ganin mu a koda yaushe insha Allah za mu dinga kawo muku shirye-shirye mu iri kuma daban-daban. Kuma wannan muhawara da muke yau muhawara ne wanda namu ne na mu duka. Ya cancanta kowa ya zauna ya yi tunani ya za mu gyara masarautar mu. Ita ga rashin abiyon da yanzu Allah suke so su kwace mana ya za mu yi mu ga mun kwaco abin mu zama namu. Ba wani shawarar da za mu yi ya wuce wanda yan uwa suka kira da munan kanmu muka shawarar da muka ga ta fita cewa ga rashin abiyon ya zama fada. Ko da yake a yanzu akwai waɗansu hakan nan da muke magana haka bai musu daɗi saboda wannan ko yi ma daɗi ko kai yi ma wannan kuma magananka domin a lokacin da anna za su zo su ɗauka ne zai ma daɗi watakila to mu wannan ne ba musu abitan ko da yake lokaci ya gabato za mu baka za ka yi jawabinka na ƙarshe saboda insha Allah sati mai zuwa za mu ci gaba da wannan muhawara. To jama'a wannan nasiyan da muka gaya ma mutane Allah ya sa a yi amfani da shi domin mu ba daina zuwa kanan Hausa za mu yi magana ba. Sati mai zuwa za mu wannan maganan Allah ya kai mu da lafiya za mu yi magana akan auren yaranta wato auren da yara da wuri za mu yi maganganu wato da ya shafi abu da kowa shi na amma shi da tunatarwa aure an rana kira wannan mariage precoce za mu yi magana a kai sannan kuma inda akwai gyara ku taimaka mana shi Allah ubangiji ya kai mu insha Allah. Jama'a masu sauraro kun ji dai da kaman da baba tanko ya ce a sati mai zuwa kun san muna ga inda ake auratayya na yara ƙanana yara ba ku koya musu ya ake zaman aure kawai yarinya a tura ta don kawanta wance ta yi ita ba don ke aure mara zuciya kowa ki je ki samu su sa kuke ga yanzu yaran da mun aurar da su kwana biyu su da mana kuma su zama na kaya kuma ku ne za ku shiga zaginta ba tsiyaciya bakin gagarar zama a gidan aure ba kaza bayan kuma ku ne kuka ba ta daman kuka yi mata auren da ba ta so yau je gagara kuma ta dawo duk wannan ya cancanta mu gyara jama'a. Wannan shiri ne da za mu dinga gyara kanmu da kanmu ba mu fi ku ba mu fi kowa ilimi ba mu fi kowa sanayya ba mu tunani muke muku abinda kuka shina ne muna tunatarwa ne saboda mu gudu tare mu tsira tare. President Abu da yake lokaci ya gabato muna fatan da shekara mai zuwa sati mai zuwa za mu kasance da kai a plateau. Eto insha Allah baba jika wannan aikai ma ka san alkawari ne muka ɗauka saboda haƙƙi ne mu ma a kanmu daidai irin gudunmuwan da za mu jinga kawo ma al'ummar mu kenan kamar da dama ba annaba ne faɗan kaga abu ka hana da bakinka ko da hannunka ko da zuciyanka to kamar da ahadin da ya faɗa wa bangoyo na za mu faɗa shi dai wanda bai so ya ji kuma dole ya yi haƙuri ko kuma kada ya kunna amma wanda zai ji
dama Allah ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba fa zakkir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Mu za mu ci gaba da faɗa kuma insha Allah yanzu da yake muna nan sun gullan ya binna dama cewa nake inda tanko bai nan ne abu ya dawo to tunda in yana nan to yayi ni ma na dawo insha Allah za a ji kuma game da ni ma dole in yi dan gojiya ga irin wannan taimako da honorable Ali Bashir ya ka farko tukuna zan fara ce Sheikh Waziri Allah ya kare ka da kariyan shi, ubangijin Allah ya taimake ka, Allah ubangiji ya baka ikon cika abin na alkawuran da ka ɗauka, ubangijin Allah ya fishe mu kunya. Alherin ka ne duk ya jawo waɗannan alherin muka samu. Kuma babaji ka baya da haka kamar da ka faɗa Sheikh Waziri ya yi alheri, honorable Ali Bashir ya yi magana, babaji ka wallahi a washe garin ɗin president uba diyaji angon munira ya kira ni saboda kasan kwamfanya na RG Decor ne, muna cikin sungullan su decoration. Wallahi a ranar ya ce to abu ka rubuta ka aji in Allah da marshen decoration su tafi mai tsada da komai na fada na baka wannan marshe kai za ka yi alkawarin da dauka. To kaga alhamdulillah shi mu ci Allah ya saka ma diyaji shi ma Allah ya kare shi. To ce shawara president Abu kafin ka gama shawara na karshe da muka so mu kama fada ya cancanta a bude konte na fada, wannan ba mu shira ba din sarki mai martaba zai halarci, zai gayyaci mutane wannan babban taro da za yi domin a gyara fada. Sarki bai zai iya gayyata ba, ya cancanta kuma su lider, domin akwai lider, akwai su kakin fada kamar su president Rabiu da sauransu, ya cancanta su za su tsaya su kira wannan taron. To ba ka ban katse maka hanzari ba, ni dai a ban sani ba dai kan don tunda na dawo ban gana da sarki ba, amma zan ji. Amma ina ji a wai ran da aka tafi kan ina ji Ali Bashir ko ya sa an bude to shi kenan dan ba su ga kokaci na ji dai kamar ya bude ya sai aka daina su za mu da bisa yi wannan konte muna so a bude mafa da konten ta musamman wanda talakawan attaziran duk wanda yake so ya taimaka game da aikin fada da muke ka shawara ya ba ya zuba a wannan konten. President Abu na ga wannan ginin fada ba komai bane a nan abuwa, muna da mutane masu zuciya waɗanda suna kokari suna so su kawo gudunmawa ba su san ta inda za su kawo ba, domin a gaskiya mu faɗe ta President Abu akwai crise de confiance kamar da Hausawa suke faɗa a tsakaninmu. Da yawa attaziran nan suna so su bayar amma suna tuna kan su bayar a cinye ba a cika buri ba, saboda an sai musu haka, an sha tafiya a karbi kudi za mu yi kaza karshen ta su duba ba hakan bane. Kamar da kake ce kana samu yan bara su je nan a da sunan sarki, su je nan da sunan wa. Jama'a mu rage bara don yana kamana, yana kaskantar da mu da yawa. Allah yana kaskantar da mu da yawa. Mu muna gani muna tafiya gun mutane muna hira da su, a gaskiya yan baran nan a rage. Ba mu ki ba waɗansu sun zama abin wajen neman abinci, to amma ku rage, mutunci na raguwa, domin yau ka je kai bara, gobe ka je kai bara, in ka zo jibi a koba za a barka. Ni kan na gaya muku wallahi ce ka tsaya koba kai ta kuncinka karshen ta ka tattara ka koma. Saboda mu rage jama'a, duk komin kankantan aiki mu duka mu yi zuciya mu kama. Ni na da tsofaffi ba da yawa masu shekara 70 60 da yan kai 70 da yan kai suna sana'a. Salamu alaikum. Wane ne namu? Bismillah rahmanir saboda President Abu mun ga kamar da ya ce waɗanda suka je neman taimako waya ana gina masallaci, a'a za a gyara masallaci, kai har motan gawa. Wallahi wasu sun je sun ɗauki kuɗi za su sai motan gawa, har yau ba mu ga motan ba.
wanda a lokacin da muka yi wannan debar din akwai da yawa da suka kulla mana ko suka kulla mini, wanda kuma ni in ban ce a bayanka ba ka tsina na mini komai, ban damu da fishinka ko gabanka ba, don bai zai canja mini komai ba. Amma kai musulmi ne, ka ji tsoron Allah za ka mutu, ka je ka ɗauki kuɗin gawa ka ci. Ƙungiyar gawa da muka kafa wallahi jama'a har yanzu da sauran kuɗin gyaran ƙungiyar gawa a kes yau shekara 5. Kuɗi nawa kuka bayar? miliyan 3 ne ko miliyan 3 ne nake da kurbi da ya kai. Yau shekara 5 muna tafiyar da ita, motocin sun tsaya, akwai mota 2 yanzu da suka ɓaci. Mu kuma mun daina zuwa bara mu ce ku bayar da nagatan gawa, domin da yawa su yi ta maganan wannan a'a su yi kaza, kai da yawa sun buɗe mana yaki har da waɗansu sarakan a kan maganan wannan kuɗi. Don mai za lokacin da aka ba da kuɗi mun ki kowa ya taɓa, mun sha zagi, mun sa fishi, mun sha gaba, mun yi aikinmu domin mun gyara motocin kuma sun yi amfani. Alhamdulillah, ko da maganan mutuwan ezeka waɗannan motocin suka tsaya ba su sake aiki ba, wallahi mun yi aikin mu ba inda ba mu je neman gawa ba a cikin garin nan, a ɗauko a kai abin ne an yi wannan. Saboda haka jama'a, ƙungiyar gatan gawa na nan, muna shawara da yadda za mu yi mu ga yadda za a ci gaba, saboda yanzu haka motoci 2 sun ɓaci. Za mu ga mu kuma yadda za insha Allah za mu zo da yake muna da mamban mu a nan, lokaci ta musamman za mu ɗauki wanda za mu yi wannan hira. Akwai abubuwa da yawa, wato ba wani abu na kawo muku na gatar gawa ba. Ya mutum zai je ya ɗauki kuɗin gawa ya ci, za ka mutu a ƙasa za a binne ka. Jama'a ran da za a shiga ƙasar nan kuwa Allah ya sauka, kuma Allah gafurur rahim, muna roƙon shi waɗanda suka yi hakan ya gafarta musu. Ya gafarta musu, saboda watakila kuma rabi waɗanda suka abin duk suna da muwayin wallahi, suna da dalilin su wallahi, ba bai sa ba. Saboda haka ba za mu tsaya akan wannan maganan ba, saboda dan wane yayi magana akwai masu tafiya bara, za mu yi kaza, za mu yi gaba. Ni na bi gane ba ku je ku yi sata ta, da ka je kana kuka da haƙƙin al'umma kana ɗauka kana ci. Ya cancanta mu gyara. President Abu, jawabin ka na ƙarshe da yake lokaci yayi, za mu rufe shi kuma wani sati. To shi ne jawabi na ƙarshe kamar da baban diki da dan uwa da ka kira, wannan ba zai baka mamaki ba, shi ka shiga masallaci. A masallaci ne zaka ga mutum ya zo ya saka ma hannun shi bandas ya zuba bitaci, jama'a ku taimake ni, dan moto ne ya buge ni, kuna nan da dewa ku ga ƙarya ne. Ya goyo ɗa ya shigo masallaci ce uwan shi ta mutu an bar min ɗa na rasa yadda zan yi. Kana tafiya gida ka samu uwan na tuwo ya kashe ta tun kafin ta mutu. To Allah ubangiji ya gyara zukatunmu, ubangijin Allah ya ji tausayin mu ba don halin mu ba, Allah kuma ya gyara zukatan shugabannin mu, ya cusa musu tausayin mu a ciki, mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu da'a da addu'a mai amfani mai albarka, saboda mu ba mu ci moriyan addu'a ne. Domin muka yi musu addu'an tsinuwa ba baje kan suka tsinewa, mu za su daɗa zuwa su gallaza mu azaba. Amma muka yi musu na shirya, wala Allah su shiryu, in kuma masu shirwa ne Allah ka shirya, in ba masu shirya ba ne to Allah ya musu yanda ya so. Assalamu alaikum, shi sati mai zuwa. Amin. Mana abu shi mu ci Allah shirye mu gabaki daya, don babu daidai babu cikakke shi Allah subhanahu wataala. Amma jama'a ya cancanta mu dinga yaki da zuciyarmu, mu dinga haƙura da tanguntun abin da Allah ya bamu, saboda wannan shine mafi alheri a gunmu. Don duk abin da za ka yi ya zo yana samun ka kwakwalwa, kullum kana tuna wannan ba alheri bane a gunka. Muna fatan mu da ku duka a wannan muhawara da muka yi, Allah ya sa mu gane, kuma maganar da muka yi na fadan mu, muna fatan su lidar mu da manyan attajiran mu za ku ji, za ku haɗa babban taro, gagarumin taro wanda za a yi domin a samu kan wannan matsala, musamman ga rashin biyon, kamar da muka tunatar da ku. In ba mu tashi mun tsaya ba, kamar da shi Baba Tanko ya ce da President Abu, anna za su zo mana da takarda, ƙasa ne na lawa, kuma takarda ake gani, in suna da takardansu ba za mu iya ce uffan ba. Wanda muna roƙon Allah in muka yi magana ce wani kajin su wallahi ba su yi zaba, ai ko yaki za mu yi, an wuce lokacin yaki a ƙasar nan, an wuce lokacin irin wannan yakin. Lokaci ne na ilimi, lokaci ne na rubutu, lokaci ne na takarda. Jama'a muna fatan za mu haɗu a shirinmu na gaba. Muna fatan kuma kun gamsu da wannan shiri da kuka kawo muku, wanda ku yi mana addu'a Allah ya ba mu karfin gwiwa da lafiya, wanda za mu ci gaba da kawo muku waɗannan shirye-shirye iri-iri.
jama'a a yau muna nan da Baba Tanko sarkin zaman lafiya da kuma president Habu, ni ne na ku Baba Jika. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.